Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda ake tura Sidra chain daga MetaMask zuwa wata MetaMask ko kuma zuwa wata wallet ɗin. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyona to ga alamar subscribe, sannan ga liking ga sharing ka daure ka tura wa mutane domin su amfana. Sannan kuma ga masu buƙatar update na kamar wanda muke saki akan ainihin Sidra, Pi network da sauran update da muke kawowa, to zan ajiye muku link na Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo domin ku rinƙa samun update. Da kun danna direct zai kai ku ainihin cikin Telegram sai ku yi joining, za ku rinƙa samun update sosai a can. Yawwa idan ka buɗe MetaMask ɗinka kamar haka, kana buƙatar ka tura ma wani bayan ka riga da ka yi creating network Sidrar ta zo a nan. To abin da za ka yi kai tsaye, ko da ya kasance ka yi joining na Sidra a cikin MetaMask, ka yi connecting da ita, ka yi connecting ɗin Sidrarka da MetaMask, to za ka ga coins ɗinka a nan cikin Sidrar ma za ka gani. To abin da za ka yi kai tsaye, kai da za ka tura ma wani, abin da za ka yi kai tsaye kawai, ka ga damar ka zo nan inda aka rubuta send ka taɓa, sai ka taɓa Sidra. Ka ga damar kuma ka zo nan gurin kan Sidrarka sai ka taɓa. Idan ka taɓa, kai da za ka tura ma mutum za ka taɓa send. Idan kuma receiving za ka yi, kamar wani ne kake buƙata ya tura ma, sai ka danna receiving, ma'ana kai za ka yi receiving sai ka yi copy na wannan address ɗin sai ka je ka tura mai. Wannan kenan. Na yi bidiyo akan yadda ake creating irin wannan network ɗin na Sidra, ko da an tura ma za ka ganta. To abin da za ka yi nan kai tsaye shi ne, tunda mu turawa za mu yi, sai mu taɓa send kamar yadda kuke gani, sai mu sa amount ɗin wadda za mu tura, sai mu ce zan tura 179 kamar yadda kuke gani, sai in ce continue. Bayan na ce continue, already dama na riga da na yi copy na address ɗin wanda zan tura mawa, to abin da kawai zan yi shi ne sai in danna paste. Kun ga na danna paste, sai in danna ga abin ga nan, za ka jira, yawwa za ka jira ta yi searching. In ta yi searching za ta kawo maka guri haka, sai ka jira waɗannan abubuwan sun gama searching sannan da wannan da logo na Sidra kenan amount zai bayyana, wannan kenan. To abin da za ka yi kai tsaye shi ne, kun ga abin da za su caza network fee 0.01 Sidra za su ɗauka, speed market na wannan MetaMask kenan. Abin da za ka yi kai tsaye kawai, abin da za ka yi sai ka danna confirm kamar yadda kuke gani. In ka yarda da komai ka sa shi daidai, to confirm kawai za ka danna. Kamar yadda kuke gani ga ya nan Sidrar mu submitted ta tafi. In dai suka yi confirming ta je, za ku ga ya nan ta yi confirm. Ga inda za mu ga transaction nan gurin ya bayyana kamar yadda kuke gani. In kana so ka yi mai screenshot, sai ka yi mai screenshot domin ka ainihin nuna mai transaction ɗin da kuka yi. Wannan kenan. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Ga mai buƙatar tambaya zai iya min tambaya a ainihin cikin Telegram ɗina, ya je ya min comment domin in amsa tambayar shi. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.